gaba ɗaya family ɗina a ce kana tare da iyalinka a ce ba wanda ya kawo sai kai kadai to ni yanzu tsaya wai ga kurewa wai ni yanzu rage cikin gidan nan gashi wai ban da ita kuma ni ne wai a depot ɗinku ka ga yadda suke saka kayan leda suna shiga gurin ku bari kai gaba da nisa ba suka sun je ɗan gidan mu sun zo an musu test tun da na fara rashin ni farko da ina da zazzabi da ciwon kai ba inda nake zama sai aka cinye ba amma ni ka seta min layuka mana na yan gidan rediyo mana in kira su musu wasu mutanen ni da page ina zan yi amfani da gidan rediyo sun fi goma a wannan wayar a me zafi zaka ban guda ɗaya ina da rediyoyi Hausa ina da BBC Hausa ina da Freedom Kano a Freedom Kano suna da Nasir Zango ba zai iya ba tsoro ke ina da Jigawa duk ina da su ni ina jin da BBC Hausa ka dai duba dai ka ban me zafi kwada suka ce ba wai suka ba mu waya ka san yanzu sun je da zuwa da sai su yi sai da Allah ya alama kai da zamu da tattauna to dan tattauna da sai aka tattauna da kai a mota kana fa shiga mota sai ka zo gidan nan billahi allazi neman customer suke na masifa